الله الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 23 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 10 ga watan 5 miladiya ta 2026 majalisin muna karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali za mu tashi alwudu yukaffiru dhunub wa yamhul khataya alwala tana daga cikin ababen da suke kankare zunuban bawa kuma suna shafe kurakuran da bawa yi tsakaninsa da ubangijinsa rawa muslimin an Uthman bin Affan imam muslim ya roto hadisi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Uthman bin Affan qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Uthman yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man tawadda'a dukkan mutumin da yayi alwala fa ahsana alwudu'a ya kyautata yin alwalarsa nan shine abin da yake so ka kula mahallin shahid idan za ka yi alwala ba ana so kai facal-facal ba ne a'a ana so ka sa hankalinka matuƙa wajen yin alwalarka idan za ka wanke hannunka ana so ka wanke hannun yadda za ka tabbatar da baka lam'a a wajen ba yatsunka tsakanin yatsunka ana so ka tsatsefe su wa khallil bainal asabi annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsefe tsakanin yatsunka idan kana da zobe a hannunka ana so ka juya shi ka tabbatar da cewa baka bar ruwa a ƙarƙashin zobenka ba wannan ka wanke hannu idan ka zo wanke baki ana so ka ja ruwa ne ka kurkura ka firzar idan ka yi haka abin da ake bukata ya samu dama al-madmada ake nema madmada shine ka sa ruwa a bakinka ka guntsa shi ka guntsa sama da ƙasa ka zubar ba da tun bakinka ake cewa ka wanke alwala fa zinuban bakinka ake so su fita akwai ruwayar da ke cikin suna bi dawo tana cikin al-adhar na Shaukani yake cewa annabi wani sahabi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala shi sai naga annabi ya sa yatsansa cikin bakinsa sai naga manzon Allah ya ciccuda bakinsa da yatsansa wannan yake nuna maka halaccin ya halatta ka sa yatsanka a cikin bakinka ka ciccuda shi amma wannan ba ana cewa wai dan kayi manufar ka zubar da datti bane a'a ana so zinuban da ke bakinka su fita ne idan ka zaka shaki ruwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa balik filistin shaq illa an takuna sa'iman annabi ya ce ka kai makura wajen shakar ruwa sai dai kada idan kana azumi zaka ɗebi ruwa ka ja da hancinka ka face shi wannan jan Imam Ahmad ibn Hanbal ya fahimce shi akan farilla ne kenan yadda ka san wanke fuska farilla ne yace hakan nan shakar ruwa a hanci farilla dan manzo Allah ya ce wa baligh filistin shaq ka shaki ruwa ka kai makura wajen shaka sai dai idan kana azumi yanda cewa ana so kenan ka kai makura wajen shakar ruwa kana da zabi biyu idan kana so zaka iya ɗiban ruwa ɗaya ma hannunka da bakinka wanda shine ayyukan manzo Allah suka fi yawa akai in ka kurbi ruwan ka guntsa ka zubar sauran sai ka shaki hancinka sai ka faci al-istinsar ka faci kana da kuma zaɓin ka ɗibi ruwa ka wanke bakinka sau 3 ka zubar sannan ka ɗebi ruwa ka shaƙi ruwa hancinka sau 3 wannan zaɓin duk wanda ka yayi sannan bayan nan ana so ka wanke fiskan nan mun faɗa satin da ya wuce muka ce ana so daga kan mafitarin da gashinka ke fitowa makwarkwaɗarka har zuwa haɓarka nan ana so ya zama ka tabbatar da ruwa ya taɓa idan kai ma abocin gemu da yawa ne to ana so ka tabbatar da hannu kake sa wajen tsefa gemun ka sa sosai dan idan ka bar lam'a a jikin gashin gemun ka
ko ka bar lam'a a jikin haɓarka ƙarƙashin gemunka to ka bar lam'a a fuskarka yana iya lalata maka alwala, lalata Allah yana ɓata sallah. Idan ka zo wanke hannu muka ce Uthaymin ya ce in ka zo za ka wanke daga nan za ka fara wanke hannu farilla, za ka fara daga nan ka zo har gwiwarka, gwiwar muka ce tana cikin abin da za ka wanke, ka juya wannan ɗan kwarin yana cikin abin da za ka wanke, ana so ka fara shiga dantsanka, idan ka dawo ba ka tsaya a nan ba ne, ana so ka haɗa hadda yatsun naka, wannan ka yi wankewa ɗaya, idan ka ɗiba sai ka yi wankewa na biyu, in ka ɗiba ka yi wankewa na uku, sannan sai ka wanke hagu. Sannan ana so ka shafi kanka, shi kuma rukuni ne wajibi. Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Malamai suka ce akwai hikima wajen shafar kai da aka ce shi ba wankewa ake ba, saboda shi kai gashi ne da shi ba fata ba. Duk inda aka ce ka wanke faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi, sai aka ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Kafa wanke ta ake dan fata ce a wajen, fiska wanke ta ake dan fata ce a wajen, hannu wanke shi ake dan fata ne a wajen, amma kai sai aka ce wamsahu ka shafa. Me yasa? Gashin dan adam ya rabu ne gida biyu a kansa, wani gashin daga rabin kai ya kwanto gaba ne, wani gashin daga tsakiyar kai yayi baya ya kwanta baya ne. Lokacin da kake alwala ka zaka shafi kanka, idan ka sa hannunka a inda nan ne mafarin alwala yi ƙasa, to daga inda kuma zaka shafi kanka, daga inda ka tsaya da wanke fuska, daga nan zaka ɗauki shafar kai. Idan ka yi baya, yanzu bayan kanka daga tsakiyan kanka zuwa ƙeyarka shi ka shafa, saboda lokacin da kake tafiya baya gashin kanka na gaba a kwance yake, na baya ya kwanta baya. Lokacin da kai haka, kun kula? Gashi na gaba ɗaga shi nake yi, ba shafasa nake ba, na baya shi nake shafa don shi a kwance yake. To lokacin da kuma nake dawowa ina ɗago gashin baya ne, na gaba nake shafa. Shi yasa shi aka ce sau ɗaya za ka yi, saboda amurhu takfif, al'amarinsa mai sauƙi ne, ba alghusl ba ne. Wankewa ne ake buƙatan ka yi, ka sake don kar a samu lam'a. Amma dama a shafa akwai tsammanin a samu lam'a, to shi za ka ce ka yi sau ɗaya, ba buƙatar ka yi sau uku. A tafiya na farko gashin baya kake shafa, a dawowa gashin gaba kake shafa. Sannan shi ma irin abin da yake faruwa tsakanin baki da hanci haka yake kan kunne da kai. In kana so za ka yi ruwa ɗaya, ka shafi kai ka shafi kunne. Idan kana so za ka yi kai daban ka yi kunne daban, duk wadda ka yi al'amur wasa. Idan za ka shafi kunne, malamai suka ce a yatsunka ana so ka raba su gida biyu. Wannan yatsan naka shi zai shiga cikin ramin kunnenka ne. In ya shiga, aikin da yake yi ba a ce ka zuba ruwa a kunnenka ba dan zai cutar da kai, kuma wajen fata ne amma akwai haɗarin zuba ruwa. To sai aka ce ka shafa. Da haka idan kana shafa, malamai suka ce kaman zunubin da ke cikin kunnenka lokacin da ka sa yatsanka, lokacin da yanzu nake wanke fuska muka ce zunuban fuska ta na zuba, lokacin da nake wanke hannu zunuban hannu na zuba. To shi kunne Allah ya tsara fatar da ke cikin kunne ana halittar ta akai-akai, saboda dattin da ke shiga ya dinga fitowa. Idan yanzu kana alwala, lokacin da ka sa hannunka, fatar da ke cikin kunnen tana tahowa. An gane sannan? Idan kana zuba ruwa, abin da yake fitowa za ka dinga mai da shi ne. Yasa ka ce kar ka zuba, ka sa yatsa. In ka sa yatsan ka wannan, za ka juya shi. In ka sa a cikin ramin farko, za ka juya shi nan akwai wani kwari a ƙasan nan. Ta nan zai zo, nan zai zo, ta nan zai zo akwai wani lungu. Wannan yatsan duk shi kadai zai yi aiki. Akwai wani kwana a nan, shi zai ƙara zuwa, wadda shi yatsa gudan. Wannan shi zai ƙara zuwa nan. Wannan yatsan naka na nan ka bar shi standby, sai su haɗu a wannan kan ɗan zumbutun fatar. Shi wannan aikin shi kawai baya zai shafa, sai ka dawo ka haɗa su a sama. Wannan shi haka ake shafan kunne a alwala. Da haka ba wanda ya ce ka watsa ruwa, ba wanda ya ce ka yi haka, a'a, ga abin da idan ka yi wannan za a tarar da fata ce a wajen, ba a buƙatar lam'a. Akwai ruwa da ce al'udhunani minar ra'asi,
kunnuwa fa suna cikin kai. Wanda suka inganta wannan riwayar suka ce to dole a tabbatar da a kunnanka babu lam'a. In akwai lam'a a kunnanka babu alwala, babu sallah. Shi yasa kuka gani manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara wa bawa hisabi ranar tashin kiyama kai shine sallarsa. Me yasa? Dan a jikinta akwai items. Akwai item number 1, item number 2. Wani ma na da A and B har da C. Allah ya sa muna ganewa. To sannan bayan nan sai ka zo kafa. Wani kuskure da muke yi shine zaka ga mun yi gaban kowane ala uku. Kafa sai mu ta su daya. Kuskure ne. Yadda ka san ka wanke hannu uku, haka zaka wanke kafa daga babban yatsanka zuwa yatsunka ƙananan. Kana tsefewa zaka zo haddin duniyarka har idanuwan sawunka, idanuwan sawu suna cikin ajulakum ila al-ka'abain. Ila anan muka ce listigraqiyya ce, ita ma idanuwan sawun na ciki. Ruwan ana so ya dara idan sawun naka ba ya tsaya akan idan sawu, ya dara shi. Wannan lokacin da ka taho daga farkon kafa zuwa ƙarshe ka zo ka hada da dunduniya da idan sawu, ka wanke kafa so daya. Sai ka sake komawa farkon kafar, sai ka sake wankewa ƙasan kafarka. Ana so ka sa muhimmanci saboda fatar wajen tana da tauri, kuma ana yi samun lam'a a wajen, kuma ido baya gani. Very careful there. Ana so ka sa hankali, ka wanke saman, ka zo duniya, ka zo idan sawu, ka yi biyu, ka koma kan yatsanka babba, ka tsefe yatsunka, ka wanke yatsun, ka wanke saman kafarka, ka wanke ƙasan kafarka, ka zo duniya, ka wanke idanuwan sawunka suna ciki, sannan ne kai wankewa guda uku, alwala ta ƙare. Wannan alwala kana yin ta, manzo Allah ya ce kharajat khatayahu, zunuban da kake da su. Muka ce al-khataya shine kuskure. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah kada ka kama mu da laifuffukan mu ya Allah idan muka yi kuskure. In muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. To kaka kuma za a ce wa dan adam yayi kuskure. Allah ya ce ba zai kama adam da kuskure ba. Kuma gashi manzo Allah ya ce kurakuranka suna fita. Wannan kurakuran aifin sayi'at ne, laifuffukan ka ba na kuskure ba, dan kuskure Allah bai kawo bawa da shi. Allah ya kawar da kai, duk abin da kai da kuskure Allah ya kawar da kai. Abin da kai da gangan da ganganci shi Allah yake kama ka da shi. To wana nufin zinubanka kanana, mun faɗi cewa banda manya, dan kaidar Allah da ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunawun ahnu kaffir ankum sayi'atikum, kanana kenan, wa kullukum mudkhalan karima. والذين يجتنبوا كبائر والفواحش إلا اللمم. ƙanana ake kankarewa. Alwala za ta kankare ƙanana ne, su manya sai ka istighfari, sai ka tuba, sai ka yi nadama, sai ka yi sallar tuba, Allah zai yafe maka. Amma duk wani zunubin da bai kai kabira ba, Allah tana kawar da su gaba daya. Menene to haddin ƙananan zunuban da Allah ke warwarewa? Alwala ke kawar ma wani haddi ne. Me ake cewa ƙananan laifin da idan na yi su irin su ne alwala ta ke wankewa? Wani irin zunubai ne? Ƙarya na ciki? Ba ta ciki. Gulma na ciki? Ba ta ciki. Zina na ciki? Ba ta ciki. Caca na ciki? Ba ta ciki. Shan giya? Baya ciki. Cin amana? Baya ciki. Duk abin da ka san za ka yi lissafawa to kusan duk za ka samu kabira ne. To mene sagairu zunub kenan? Az-Zahabi a cikin littafinsa Al-Kaba'ir yace duk zunubin da kaji Allah ya sa narko akan shi kabira ne. Duk zunubin da kaji Allah ya ce karka yi to kabira ne. Duk da kaji an ce in kai kana da wuta karka yi. Azabun shadid kabira ne. Azabun alim kabira ne. Kada ka je kusa kabira ne. To menene kenan sagiran? An-Nawawi a muqaddimar da yawa sahih Muslim da yake sharhi sai ce in ka cire duk wasu zunuban da bawa ya sani ka lissafa su zaka samu kusan duk suna cikin kabira. In yanzu na ce na bada open door a gaya mun wani zunubi ne sagira, waye zai gaya mun zunubi da sagira ne? Ka kira mun sunan zunubi ka ce mun wannan zunubin karami ne, zunubi ne, sagiri ne, gaya mun ji. Wani misali kamar me? Ƙarya? Sai ce wala yazal rajulu yakdhibu ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. mazala ya ce kuma ƙarshe ya da fujur ya ila nar, wuta ta zo kabira ne. ƙanshin turaren da
shi duk a misalai wannan kawai ka iya tunawa alewa shi wannan zai misalin kawai ya tuna kallon ajnabiya kai wa kullil mu'mini yaghuddu wa yahfazu dhalika azka lahum ai tunda Allah ya ce karkai ya zama kabira abin da ake cewa sagira malamai suka ce shine laifin da ya zo wa bawa bai ankara ba bai san da shi ba taba jikin mace haka intentionally kabira ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka taba jikin mace da ba muharramar ka ba wanda a nemi masalla mun san masalla ba wanda ake dinkin buhu a sa a tsakiyar kanka a soka sai ya ta kokwalwarka ya fi maka alkhairi ya zan kabira ba to amma yanzu ka siya abu a wajen mace za ta baka canji garin baka canji kai kayi duwan takatsan ko garin karɓar kuɗi sai yatsan ka ya taɓa yatsanta to yanzu wannan sagira da is not intentional an ba da masu is not intentional ba kabira ba ne zunubi ne ba kabira ba sagira ne akwai kanwar matarka yan biyu ne in canza misalin nan matarka yan biyu ne a kawo matarka kayan sallah ka dawo gida da daddare ashe matarka yar wacce ta zo yan biyun baka sani ba ta tafi dubiya matarka ta tambaye ka manta ka zo ka tarar da a cikin duhuwan ɗaki ka gari kaya wannan kayan matarka ya tsammanin matarka ce ashe yan biyun matarka ne ƙanwar matarka ne sai kai wani abin da bai kamata a ce ka yi shi ba can daga baya sai ka ankare yanzu wannan sagira ne ba kabira ba magana karatun shi ne annawawi ya ce ta haka ake iya tantance kabira da amma akwai wasu ababai da malamai suka sa da ka'ik jiddan suna da matukar sensitivity cewa irin waɗannan wala Allah su zan sagira irin waɗannan suna da sensitivity sosai to shi yasa musulunci ga kula bai buɗe ƙofar lissafa maka cewa wannan sagira ne sai aka gaya ma duk kabira aka ƙi gaya ma sagiran dan aka gaya ma an buɗe ƙofar yi kun gani ba da ce a barin ya Allah ta sai aka ce ma kusan komai kabira ne dan kar ma ka yi Allah ya sa mun gane to kananan su Allah yake kankarewa da kuma wanda tsautsayi a ido inda intentional ka yi su manya ne amma tsautsayi ya sa ka yi su unintentional to ba kabira bane an gane manzo Allah ya ce za su ta min jasadihi daga gangan jikinsa duka hatta takhruja min tahti azfarihi manzo Allah ya ce haka zinuban za su fita har ma zinuban da ke karkashin farcanka kaf za su wanku da alwalar da kake yi wannan alfarma ce Allah ya ma dan ya raba ka da zinubi idan bawa wato shi bawa mu gane Allah madaukin sarki ya tsara a ibada mafi girma irin sallah Allah ya tsara wa bawa babban abin da Allah yake so da bawa da shine zunubinsa duk sallah da alwalar da kominta dukkan ka kula Allah ya tsara su ne purpose idan ya raba ka da zunubi a alwalarka muka ce zunubi zai fita hadda da ƙarshen farci idan ka tashi daga gidanka zaka tafi masallaci manzo Allah ya ce idan ka daga kafar dama za a rubuta maka lada in ka daga kafar hagu za a kankare ma zunubi still ka kankare zunubai ne a yazo idan ka zo ka tsaya za ka yi sallah annabi ya ce za a ɗauko zunubanka gaba ɗaya rama a kanka wata ruwaya ka faɗar ka idan kana tsaye zunubanka na tare da kai na kanka daga kayan ruku'u manzo Allah ya ce za su yi ta zuba ba za su yi na zuba ba har sai ka ɗago daga ruku'i idan ka je sujjada za su yi ta zuba ba su yi na zuba ba har sai ka ɗago daga sujjada idan ka koma sujjada haka idan ka gama sallah sai ya zama kusan zunuban da kai daga azahar zuwa la'asar kaf Allah ya raba ka da su a sallar la'asar inda bawa zai mutu a wannan tsakanin to zaka samu ya ji wa Allah lafiya lau wani malami ke cewa akwai hikimar da yasa kuma ubangiji ya mana haka a rayuwarka ko ka yadda ko kar ka yadda dole akwai sallar da idan kai ta ba za ka yi sallar gabanta ba a rayuwarka yasa manzo Allah ya ce salli salatul muwaddi in kana sallah kai sallan mutumin da ban kwana yake da duniya wala Allah baka sani ba
sallar da kai ta magariba wala Allah ce sallar ka ta ƙarshe, wala Allah sallar ishan ka ce isha ka ta ƙarshe. Allah sai ya tsara haka dan ya raba ka da kai ka ji wa Allah madaukakin sarki da zunubi. Kwananka ya ƙare ma baka san wala Allah kwananka ya ƙare ba, babu abin da ubangiji baya yi. Shi yasa Allah ya tsara ya raba ka da zunubi dan ka ji wa Allah madaukakin sarki lafiya lau. Shi yasa manzo Allah a wata riwaya yake cewa inda a ce ɗayan ku yana da ɗan gulbi a bakin kofar ɗakin sa yagtasilu fihi 5 marrat, yana yin wanka so 5 a yini, hal yabqa min darnihi shay, manzo Allah ya ce shin dattin jikin shi akwai abin da zai rage sabai suka ce a'a, manzo Allah ya ce fa kadhalika salawatul khams, manzo Allah ya ce haka salloli guda 5 suke. Alwalan nan tana raba ka da zinubanka ne a rana fa mafi karanci sau 5 a yini. Idan baka tsaya kai alwala mai kyau ba, kai ka cutar da kanka. Sallah ba ta tsayawa, sallah ta tsaya. Alwala ba ta tsayawa sai tsarki ya tsaya. Shi yasa kowanne ana so ka nutsu wajen yi. Ka nutsu wajen yin tsarki dan uwa. Kar kana wasa da tsarkinka, ba abun wasa bane. Ka kula da alwalarka, ba a bar wasa bace. Ka kula da wankanka na janaba, ba abin wasa bane. Idan ka zo sallah ka tsaya ka nutsu dan a gaban Allah da kai da Allah kuke magana, Allah yana kallon ka kana kallon shi. Rawa Muslimin an Amr bin Abasa as-Sulami kala. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Amr bin Abasa as-Sulami yake cewa kuntu ana fil jahiliyati, yace ni a lokacin jahiliya na kasance azunnu annan nasu ala dalalatin, ina da yaƙinin cewa fa gaskiya mutane bautar gumaka da suke suna kan bata da barna ne. Dama abin ya saba wa hankali. Allah ya dan adam da basira da hankali da ya gane abu mai kyau da abu mara kyau. Ta ya mutum zai tashi ɗauki gatari ya rataya kafaɗarsa, ya tafi jeji ya sami itaciyar da yake ganin ita ta masa, ya sare reshenta, ya saro gungumenta, ya zo gida ya ɗauki gatari, ya sassaƙa ya gyara ya fafe ya so ya kankare ya maida shi wani abu gingirin gima tsaye, hanci babu, baki babu, ido babu ji babu komai. Amma kawai sai zai samu waje ya kafa shi, sai ce ya Allah ka bani lafiya. Lokacin da ya je jejin fa bai da lafiya, ya je saro itacen ya zo yana cewa ya bashi lafiya. Ayin ka kula kafin ya saro Allah nashi ma dama bai da lafiya, kenan akwai Allah da ɗora mishi jinya, ba wannan Allah bane. Ai ba hankali a ciki. To shi yasa fa manzo yake cewa nayi tsammanin mutane suna kan bata saboda abin da ake din ya saba wa hankali. Lafiyayyen hankalin mutum zai je yana yin wani abu mara kyau. Yace wa annahum laysu ala shay, kuma na fahimci cewa ba su kan wani abu na addini daidai, ba sa kai. Ya ayyuhan nasu duriba mathalu fastami'u la illa alladhina tad'una min dunillahi lam yakhluqu dhubaban walaw ijtama'u la wa yaslu zaw shay la yastanqidhuhu min dawf at-talibu wal matlub. Allah ya ce ya ku mutane ku saurara fa, an buga misali. Allah ya ce ku ji wannan gumakan da kuke kira kuma bayan Allah, Allah ya ce ba su halicci ko da ƙuda ba. Abin da ya gagara halittan ƙuda malamai suka ce ba yi da jini a jikinsa, ba yi da jijiyoyi a jikinsa, ba yi da tumbi a jikinsa, ba yi da ƙoda a jikinsa, ba yi da sefa a jikinsa, ba yi da hanta a jikinsa, ba yi da maɗaciya a jikinsa. Haka Allah ya tsara jikinsa na yadda kake ganinsa, haka ne system ɗinsa. Allah ya ce very complex system ne, sun gagara halitta, gashi ɗan ƙanƙani amma ka ga halittar da Allah ya masa. Duk haifuwar ƙudan da ake yi a kwana 7 yake mutuwa. Ƙuda baya taɓa wuce sati bai mutu ba. Highest lifespan ɗin shi 7 days ne. An haife shi yau, a tsakanin sati zai girma, zai balaga, zai haifi 'ya'ya, kafin kwana 7 ya mutu. Allah ya ce to wannan halittar da cikin kanuwa ma Allah ya ce ba su halicce ta ba. Allah ya ce to a tara duk allolin duniya wadda ba ni ba da ake ganin su alloli, a yi haɗakar taron dangi su halicci ƙuda ƙwaya ɗaya, ba za su iya ba. To yasa yake cewa walaisu ala shay, ba su kan komai, saboda
la yuthminu wa la yughni, su ɗin ma ba su iya amfani da kansu, ba za su iya amfanarwa ba za su iya cutarwa ba. La yanfa'unakum wala yadurrun, ba za su iya cutar da ku, ba su iya amfani da ku fa. Wa hum ya'buduna al-awthan, yace saboda naga suna bautan gumaka mutumi. Fasamitu bi rajulin bi makkata, yace ina zaune a garin mu kawai kwatsam sai na ji labarin wani mutumi ya bullo a garin Makka yana cewa Allah ya aiko shi da abar bautan duka wayannan itacuwan da wannan lakar a bauta wa Allah da ya halicci duniya gaba daya. Yukbiru akhbaran, yana ba da wasu labarin duka. Faqa'attu ala rahilati, yace ni ko ina jin labari, dama gaskiya nake nema, sai na carab na hukar raƙumina. Faqadimtu alaihi, ban tsaya ko ina ba sai wajen annabi. Wannan yake na maka muhimmancin tafiya neman ilimi. Abin hawansu ya hauye tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa don ya je ya samu addini, ya je ya fahimci addini, ya samu ilimin addini. Fa idza rasulullahi mustakhfiyan, yace sai na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ɓoye. A lokacin da manzon Allah ya fara kira, aka fara samun sahabbai ɗaya biyu ku sun fara musulunta, saboda ƙalubalen da manzon Allah ke fuskanta daga mutanen garin Makka, wajen su Shaiba ibn Rabi'a, Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Shaiba, waye duka an saka annabi a gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daina kiran mutane a fili, sai kuma ya kiran mutane a ɓoye. Kuma sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ba yi da safety, saboda an riga an san gidansa, duk inda ake neman shi daga an je gidan shi za a same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin shi al-Arqam ibn al-Arqam, Arqam ibn Abi al-Arqam, kwata lokacin fa shi Arqam ibn Abi al-Arqam ne shekara 16 ne a duniya, 16 years yake shi a duniya kwata a lokacin. Gidan da ya ba wa annabi din babansu ne ya rasu, ya bar musu gado, da aka raba gado sai gaji wannan gidan. To shi kuma gidan Allah ya sa idan ka fita a yamma da Ka'aba in ka fita, gidan yana kwari ne. Da haka sai ya zama wannan gidan shine ya kamata ya zama location mai kyau da sahabbai za su zauna, ta yadda idan aka ajiye mai gadi a waje, duk mutumin da ke zuwa daga sama na ƙasa zai gan shi, zai yi alatin mutanen gidan su watsi. A nan annabi shi Arqam iya ba wa manzon Allah wannan gida, ce ya rasu lokaci ya fi musulunta, ya da shekara 16 musulunta. Ya ce ya ma'aikin Allah gage na bada shi fi sabilillahi, a dinga aikin addini a ciki. Manzon Allah idan ya taho da safe a nan zai zo ya zauna, idan ya zo ya zauna sahabbai su zo a ɓoye ba wanda ya sani. Za ka yi kamar za ka tafi daji bayan gari ne, sai ka kewaye kuma gidan na ɗan wajen haram ne kaɗan, sai ka zo ka shiga ba a sani ba. Wani za ka to kamar za ka wuce, idan ba mai kallon ka sai ka yi hubka ƙure. Idan ka ga wani mutumin da baƙuwar fuska ne baka san shi ba, wucewa za ka ƙara yi, ka je ka ƙara zagayowa, sai lokacin da aka yi rashin sa'a ko aka yi sa'a babu kowa sannan sai ka shiga. Kuma daga ka gama magana da manzo Allah za ka ƙara fita. In za ka fita sai an duba maka, ba matsala ba, ba kowa, ba wanda zai ganka, sannan sai ka yi ka fita. Haka annabi suka rayu. To sai zamanto da aka ɗan fara taruwa kaɗan wasu sukan zo garin Makka da nufin za su musulunta, amma ba su san ina annabi yake ba. Idan ka zo ka yi tambaya, ka tambaya a bakacin ranka, kashe ka mutanen garin Makka za su yi. Idan kuma sun ga alama kai ɗan garin mutanen da in suka taɓa ka sun tsokano wa kansu bala'in yaƙi ne, to sai su ma ɗan karan duka su kore ka. Haka aka ringa rayuwa. To sai manzo Allah da sahabbai suka canza plan. Sai a tura sahabi ɗaya yau, a ce ka shiga Ka'aba kana spy, kamar ka ɗan ji wani abinka ko ka je ko ka ɗan zauna ka yi bauta haka kana spy, kai ɗin ma ba a san ka musuluntan ba. Idan ka ga baƙo ya zo Ka'aba ya wuni, sai ka yi studying ɗinsa, wannan an yi tun hantsi yana nan, yanzu ma yana nan, har azhar yayi yana nan, lasar yayi yana nan, magarba ta tana nan. Idan ka ga har haka ta yi, to sai bayan sallan isha in ka ga bai fita ba, sai ka mai le. Ba za ka ɗauko masa magana a fi don baka san waye shi ba, sai ka mai le. Sai ka ce masa halali kai baƙo ne ko? Ce ni baƙo ne.
ban san ko me ka zo nema ba, amma ko ma me ka zo nema ni ina da aminci gare ka, kar ka damu ka faɗa min me ka zo nema. Sai ce maganar tawa tana da hatsari saboda na ji an ce a garin akwai abin da ba a faɗa. Sai ce to annabi ka zo nema? To abin da za mu yi, kar ka bi ni, zan tashi zan yi yamma ka yi kudu, inda in ka yi kudun za ka miƙe kar ka yi kwana, in kana tafiya za ka tar da itaciya kaza ka tsaya ƙarƙashinta, in ka tsaya zan zo in wuce, kar ka bi ni in na wuce, ka bari sai na yi nisa, amma nisan da kana kallo na, idan na je wucewa akwai ƙofar da in na je zan yi wata ishara, zan yi wata alama, ko in yi kama abuna ya faɗi, ko in yi miƙa a wajen, ko in yi tari a wajen, in babu kuwa zan ma ishara, in na zo in na ma ishara ka shiga, in na wuce ka wuce. Haka fa suka dinga rayuwa fa, da haka aka dinga kai mutane. To shi wannan Amr ibn Abbas haka yazo tarar lokacin, to sai je samu lokacin annabi na ɓoye, jura'u alaihi qaumuhu, mutanen annabi sun matsa mai sun kashe shi, sai sun hana addinin shi tafiya. Yace ta fatalattaftu, nayi buya abin da muke faɗa yanzu, yayi buya har dai samu dama, fa dakaltu alaihi, naje na shiga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi makkata, a garin makka, darul arqam kenan. Fa qultu lahu, kuma ba a zama dama ko ba a taruwa, daga ka je sharp zaka yi magana ka fita, kafin ka fita za a duba maka. Sai na ce masa, fa qultu lahu ma anta, sai na ce masa kai wane ne? Qala nabiyun, annabi sai ya ce ni annabi ne. Fa qultu wa ma nabiyun, sai ce menene annabi? Qala arsalani Allah, yace Allah ne ya aiko ni. Kenan ba maganan kaina bane, Allah ne ya aiko ni. Wa ma Muhammadun illa rasul, dan aike ne, qad khalat min qablihi rusul, dan aike ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya magana da kansa. Allah ya ce kuma duk abin da ya faɗa wahayi ne. walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce inda manzo Allah zai faɗi wani abin da ba mu muka sa ya faɗa ba, radin kansa ra'ayinsa yasa ya faɗa akan mu da sunan addini, Allah ya ce da mun damke shi da dama, kuma da sai mun yanke igiyar wannan jijiyar jannayi. Allah ya ce sai mun yanke ta a wuyan annabi. Daka duk abin da ka ji manzo Allah ya faɗa daga Allah ne, daka dan aiken Allah ne, ce Allah ne ya aiko ni, kuma din shi dama kai da dan aiki bai da maganar kansa, yana faɗin abin da aka aiko shi ne, babu daɗi babu ƙari. Shi yasa malamai suke cewa a aike yana da amana. Cikin aike ba akwai amana. Idan mutum ya ce wane ka je ka ce wane injini ya zo, idan ka je kawai cewa za ka yi wane ya ce ka zo, duk wani abin da bai faɗa ba a tsarin aike ba a sa ka ba. Cewa da za ka yi ai yanzu haka yana nan, wacce ta kawo ƙaranka shi yasa yake so ya zo ya haɗa ku zauna ka faɗa ta faɗa, babu wanda ya sa ka ci amanan aiki, ba a sa ka ba, amana ce. Mai yiwa a wannan maganar da za ka yi akwai ƙofar da za ka wudo da za ta sa abin ya samu damuwa, ba a so. Risala ɗan aike ne kai. Mu kula, annabi idan na ce ma Malam Usman ka je wajen Malam Qasim ka ce masa ya bani ruwa, in ka je me za ka ce? Kun ga abin? Amma risala ta Allah da annabta ba irin wannan risalar bace. A ce shi Allah ɗaya ne, Muhammad ka ce shi Allah ɗaya ne, aiko annabci ya kamata ya ce shi Allah ɗaya ne, amma da yake risala ta Allah da bai da risala ta mutane, ka ce ɗin ma sai da annabi ya ce ƙul, annaba ake gaya fa, ka ce ya Muhammad huwallahu ahad, sai ce ka ce huwallahu ahad. Ƙul a'udhu bi rabbin nas, ka ce Allah shine ubangi, ka ce ɗin ma sai da ya ce ka ce ɗin. Kul uhiya ilayya, ka ce an min wahayi, da shi fa ake maganan. Ka ce an min wahayi, sai ya ce ka ce an min wahayi. Bai ce na ce an min wahayi, sai ce ka ce an min wahayi. Ba ta buƙatar taghyir tsakanin saƙon Allah da annabawa. Yanda aka faɗa haka za, shi yasa
ba a ƙari ba a rage. To shi arsalani Allah ne ya aiko ni. Fa qultu sai Amru ya ce wa bi ayyi shay'in arsalaka, da menene Allah ya aiko ka? Qala arsalani bi silatil arhami, Allah ya aiko ni da in faɗakar da mutane in kwaɗaitar da su sadar da zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddiu arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asamu mu'ama absarun. Allah ya ce shin kun yadda kun tsara wa kanku ku dinga yanke zumunci da ke tsakaninku, ku dinga yawo kuna barna a ban ƙasa? Irin wannan masu yanke zumunci sai Allah ya ce wa'annan su ne wadda Allah ya tsine musu albarka. Fa asammahum, Allah ya kurmantar da jinsu ba su jin gaskiya, wa ma absarum, Allah ya rufe gannan su ba su ganin gaskiya. Na rantse maku da Allah wanda kake ganin ya gagara ci gaba a rayuwarsa, wannan tsiro shi tana ci gaba. Yana da dangi, yana da ƴan uwa, yana da iyaye, baya musu komai. Iyayensa na da buƙatar ya taimake su, yana da halin ya taimake su, ba zai taimake su ba, ya yanke zumunci, Allah ya tsine mai. Yana da wan yana buƙatar taimako, yana da halin ya taimaka masa, ya ƙi taimaka masa, wannan tsinuwar ta same shi. Kana da ƙanwa tana buƙatar haka, kana da babba, kana da kawu, kana da kaka, kana da ƴaƴa, tsinuwar sai ta ma yawa, sai Allah ya dode jinka, ya dode ganinka. Cikin Baƙara, saffar wa bashir ladina amanu, akwai wata aya a wajen akan yanke zumunci. Yawwa barakallahu, wa yaqdauna ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ard. Allah ya ce suna yanke abin da Allah ya ce ya sadar, kuma suna barna a ban ƙasa. Da haka zumunci da kake gani kar ka yi wasa da shi. Yana zuwa ta fuska biyu. Akwai zumunci ta fuskar taimakekeniya da juna, 'yan uwanka. Dan uwanka yana buƙatar taimako, ka taimaka masa da abin da yake buƙatar ka taimaka mashi a lokacin da yake buƙatar kana da hali, shine asalin sadar da zumunci. Idan kuma babu wannan, babu neman taimako da yake yana rayuwarsa cikin rufin asiri, alhamdulillah masha Allah, to ziyara kuma ta taso. Idan kun fahimci ziyara ne sadar da zumunci, to ziyara ta kuma sadar da zumunci. Amma idan har dan uwanka na buƙatar taimako, yin ziyara layinta daban, wancan zumunci shi kuma layin shi daban. Allah ya sa mu dace. To shine yake ce Allah ya ce da silatul arham, a dinga sadar da zumuncin ƴan uwa. Wa kasril authani, a kakkarya gumaka. Ya zama an daina bauta wa'annan mutumin. Jikin Ka'aba kewayenta gabar da yamma, kudu da arewa, gumaka 360 ne. Kowane gunki akwai purpose ɗinsa. Wannan gunkin neman lafiya ne, wannan gunkin ba da arziki ne, wannan gunkin aurar da yarinya ne, wannan gunkin ruwan sama ne, wannan kowane gunki da aikinsa. Kai shi yasa mutanen suka ce a ja'al al-alihata ilahan wahida, duk 360 nan a tattara aje sa gefe a kama guda daya. To da ya za a, to matsalar ruwa ya za a yi, matsalan auren yaya, arziki, ba da lafiya, duk guda daya, ai abin zai mar yawa. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne, ai Allah abin zai mar yawa. Sai suka kwatanta Allah da mutum. To shi kuma Allah fa ahaba, cewa fa manzon Allah ya hadisul qudsi, da mutanen duniya gaba ɗaya za su taru fi sa'idin wahid, a gurbi ɗaya, kowa a lokacin ya faɗa wa Allah matsalarsa, Allah yana jin kowa individually ne, kuma zai biya buƙatar kowa ne a yadda ya ji shi da shi. Idan kana so ka gane waye Allah, idan kana magana da Allah, ka ɗauka cewa Allah da kai sai kai yake magana, ban da kai bai magana da kowa. Shi Allah haka yake kawai. A lokaci ɗaya yanzu idan muka ɗaga hannu muka ce jama'a kowa ya addu'a ya faɗa Allah buƙatarsa, mun yi karatu Mr. Wassuli, kowa anan buƙatar shi daban. Kowa. Wannan wani Allah akwai abin da zai nema, Malaka su akwai abin da zai nema, Baba Salihu akwai abin da zai nema, Alibur akwai abin da zai nema, ko mai yiwa a tarin mun nan zai yaka samu mutum biyu su roƙi abu guda ɗaya. Haka ne? Amma kuma Ubangiji yanzu idan ya so, kafin mu koma gida dukkan mu kowa ya samu buƙatar shi ta biya.
kenan ka kula Allah yana jin mutane a ɗaiɗaiku ko a ɗaiɗaiku ba a ɗaiɗaikun mu Allah yake jin mu a ɗaiɗaikun mu yake jin mu ba abu bane mai wahala a wajen Allah fa Allah aka ce to yasa yake cewa in karyo innan gumakan duka ya zama Allah kadai ake bautawa wani wahadallah su kadaita Allah shi kadai da bauta kada su masa tarayya da komai kada su masa shirka da komai Allah baya so wala yarda li ibadihi al-kufr bai so bai yadda ba a masa qul huwallahu ahad Allah shi ɗaya ne ake masa bauta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha duk Qur'ani daga Baqara zuwa Nasi kaf babu sura ɗaya zai yi wahala ka samu sura ɗaya da imma zahiri imma baɗini baka samu Allah ya faɗa da shirka ba ko a bayyana ƙarara ko kuma kaga wani abin da ke ɗaukan haka yanzu a cikin Fatiha akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in faɗa da shirka ne ai kai kadai zama bautawa kenan babu nan bauta shi maganin tauhidi ya zo to haka Allah ya tsara la yushraku bihi shay'un kada a masa shirka da komai Allah baya so shi yasa mun sha faɗa duk zunubin da zaka ji wa Allah da shi in dai babu shirka kisan kar Allah da sauki annabi yake cewa Abu Zar idan bawa ya mutu bai wa Allah shirka ba ya riga ya shiga aljanna in dai ya mutu babu shirka Abu Zar ya ce wa in zana wa in saraka annabi ko yayi zina wannan bawan yayi sata ya ce wa in zana wa in saraka Abu Zar ya ji magana ta dan yi girma ga zina ga sata kuma zai tafi aljanna ya manzo Allah wa in zana wa in saraka in dai babu shirka ya ji wa Allah lahira ko yayi zina yayi sata zai shiga aljanna yace zai shiga aljanna Abu Zar ya gadi har yanzu yana da bukatan confirmation for the third term ya rasulullahi wa in zana wa in saraka ko yayi zina yayi sata annabi ce ala raghmi an fi Abi Zar annabi ce ko Abu Zar baya so sai ya shiga aljanna in dai babu shirka amma me ake nufi da wannan ana nufin ko da ba zai shiga awwaliyan bari zai shiga zai yi akon da ya je lahira da sata da zina za a iya sa shi a wuta a hora shi gwargwadon zunubinsa da ya yi amma dai zai shiga shi ne magana annabi ba wai yana nufin ba duk ka je ka ta sata ka je ka ta zina in dai babu shirka za ka ba haka annabi ya ce ba qultu lahu faman ma'aka ala hada sai amru ya ce ya manzan Allah to waye da waye suke tare da kai kan wannan lamarin naka kala annabi sai ce hurrun wa abdun ya'ya suna kan wani lamarin tare da ni hakan nan bayi kenan ba addinin VIPs bane su mutanen garin Makka cewa suka yi za su iya musulunta din fa amma da sharadi annabi sai ya ta da Bilal da Suhaib da su Ammar sai Allah ya ce wala taqurdil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha Allah ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim fatadru fatakuna min az-zalimin Allah ya ce kada ka kori wayannan mutanen da suke bautawa Allah dare da rana Allah ya ce kada ka kore su ba abin da suke yanzu Allah sai neman yardan Allah Allah ya ce kana iya koransu ka zan cikin azzalimai annabi fa ake jawo wannan kunnan tawagar manyan kafiran garin Makka sun zo neman ganawa da annabi sai ga Abdullah ibn Maktum ya zo magana annabi da annabi ya dauke kan saboda ga manya in sun musulunta da yawa su musulunta ai annabi ya dan canza masa fuska dan ya bawa inna attention ya fusata shi Abdullah ibn Maktum din makaho ne ya tafi gida Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahul wa ma yadrika allahu aw yadhakkaru fatanfa'ahu amma man istaghna fa anta lahu tasadda daka dabda dabawa yana kan addinin ba wai na wasu banda na wasu bane a'a addini kowa da kowa ana so a tafi da udkhulu fi silmi kafa wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a rike igiyar Allah ita ce za ta kai bayi ga gacci haka ake so yace da ɗa da bawa duk muna tare shi yasa a majalisin annabi zaka samu multimillionaires sayyidina Uthman na nan sayyidina Abubakar Siddiq na nan Abraham dan Auf na nan Bilal na nan
Suhaib na nan. Bayi ne ma fa, bayin ma baƙaƙen fata 'yan Afirka suna nan, suna tare da larabawa multibillionaires kuma a waje ɗaya za a zauna, wannan a jikin wannan a jingine da wannan, da mai kaya kala ɗaya in zai wanke wannan kala ɗayan sai ya yi tsareci zai wanke, da ɗanyen shi bai mushe bai sa ya fito sallah da mai kaya wardrobe guda. Idan za a yi sallah haka ake haɗa diga-digi da diga-digi, kafaɗa da kafaɗa, a ce sahu a daidaita. Annabin kuma haka yake zaune da su kuma haka ya rayu da su. Wa ma kala yace wa ma'ahu yawma idin Abu Bakrin, a wannan lokacin tare da manzo Allah akwai Abu Bakrin wa Bilal. Kaga Abu Bakar ɗa ne, Bilal bawa ne, mimman amana bihi, cikin wanda suka yi imani da annabi. Fa qultu inni muttabi'uka. Amru abuna ba sai ce to ya manzo Allah zan bi ka, na gamsu da abin da ka faɗa. Kala annabi sai ce innaka la tastadi'u zalika yawmaka hada. A wannan irin na rana taka ta yau din, bi na din yana da hatsari. A wannan lokacin da ake shiga Darul Arqam, malamai sun kwatanta shiga musulunci kaman a baka garwashin wuta ne a ce ka rike da hannu bi karka jefar. Zafin musuluncin kaman wannan garwashin wuta ne, nan ma garwashin wuta ne a ce ka rike karka jefar. Haka ne shiga musulunci a lokacin. Haka sahabban nan fa suka jajirce suka tsaya, shi yasa kaji Allah ya yabe su, ya musu yaban da sun cancanci wannan yaban. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce na yarda da su, sun yarda da ni. In yanzu irin ma aka kawo, na rantsi da Allah ko a cikin haramin musuluncin ba zai fita ba. A to mana a nan aka taɓa mara akan addini, wani zuga mamari akan addini. Anan idan ka yi sa ka samu wani a ce an taɓa zagin shi akan addini, wannan ma sai ɗaiɗaiku, amma su fa rayuwarsu a gaban ka za a kashe mutum kana cewa ahad ni ma a kashe ni sai na fi jin daɗi, in je inda ya je. Imaninsu na gaskiya ne, yaƙininsu na gaskiya ne, sun san Allah gaskiya ne, aljanna ta haƙun wannan haƙ, aljanna gaskiya ce, wata gaskiya ce. Annabi ya ce a yau din ba za ka iya ba. Ala tara hali wahalan nas, mazala ya ce ba ka ganin nima halin da nake ciki da kai na buya nake, ba ganin halin da mutane suke ciki, baka ji ana dukan wani ba. Walakin irji ila ahlik, annabi ce ka koma cikin iyalanka can garinku. Fa idza samita bi, in ka ji labari na qarzahartu na bayyana, an gane labari ya karaɗe gari cewa an musulunta da yawa, an yi ƙarfi, fa'atini ka zo ka same ni. Fa zahabtu, amru yace na masa biyayya na tafi ila ahali zuwa garin mu can. Wa qadima rasulullahi ila madinata, can sai na labarin manzo Allah ya bar garin Makka ya koma Madina. Wa kuntu fi ahali, yace ina cikin garin mu, ina cikin iyalaina. Faj'altu atakabbaru al-akhbara, ban gushe ba sai nake ta tsinkayen labarai. Din naga mutun ya zo daga bangaren Madina ko Makka, ya labarin annabi, sai a yana Makka har yanzu, ai an kashe wani ma, an kashe wani, an yanka wani, an sa wani azaba, an yi kaza. Can yace sai na samu labarin cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma bar garin Makka ya dawo Madina, dan mutane wai sun ji har sau uku wajen su karbo annabi ya dawo dan annabi ya samu yanci. Annabi yanzu ya samu yanci ya koma garin Madina. Wa as'alu nasa hina qadima al-Madina, yace ina tambayan mutane lokacin da manzo Allah ya zo Madina, hatta qadima alayya nafarun min ahli Yathrib. Ce can sai ga mutanen Yathrib, shine asalin sunan mai ya ahli Yathriba la muqama lakum farji'u. Can sai ga mutanen Yathrib sun zo min ahli Madina, cikin mutanen Madina. Fa qultu, sai na ce ma fa'ala hadha ar-rajul alladhi qadima al-Madinata, wai ya labarin wannan mutumin da ya zo garin ku Madina ne, annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu, sai mutane suka ce annasu ilaihi sira'un, ai mutane ana ta gaggawa, ana ta sauri, ana zuwa musulunta. Shine idza ja'a nasrullahi fat, ana ta zuwa. Dama annabi ya ce ka saurara sai ka ji labarin na shahara, labari na ya karaɗe ko ina sai ka zo. Wa da qaumuhu qatluhu, yace kuma mutanen shi sun so kashe shi ne. Wanda yake nuna maka akan addini zaka yi rasa rayuwarka. Ai da ka mutu akan gado gwanda ka mutu akan addini. Yub'athu kullu abdin alama mata alaihi, annabi ce duk bawa akan abin da ya mutu akai za a tashe shi.
sayyidina Uthman annabi ya bada labarin kashe shi da za a yi. Sun zo suna tattauna da wani mutumi sai ya ce masa za ka mutu a yi, sai ce a bal maqtul, kashe ni za a yi. Yace darbatan, duka na za a yi da takwabi bai na karnayin tsakanin wannan gefen kan nawa da gefen kan nana, yadda annabi na masa yace a nan za a dake da takwabi zan mutu. Yace annabi ya faɗa kuma na san wallahi sai ya faru. Inda fa sai na Uthman din ya nuna, inda ya nuna nan aka dake shi da takwabin, inda annabin ya nuna, inda ya nuna nan aka dake shi. Shi ya riga ya san kawai kashe shi za a yi, tunda annabi ya ce kashe shi za a yi. In yanzu kai ne aka ce ma kashe ka za a yi, daga nan ba ƙara bacci ba. Mana ya ce a bal maqtul, kashe ni za a yi ne. Sai na Ali ne, afwan Ali bin Abi Talib ne, ya ce a bal maqtul, kashe ni za a yi, ba wai mutuwa zan yi ba. Ya ce duka na zai takwabi tsakanin tsakiyan kaina. To shine yake cewa ana ta zuwa wa garara da qaumu qatlu falam yastati'u zalika, amma ba su samu daman kashe annabi ba. Faqadimtul madinata, amru yace ni ko daga jin labari ai na san annabi ba na cika sai na taso na bar garin mu na tafi Madina. Fa dakaltu alaihi, na shiga inda annabi ke kani, annabi na zama a masallaci. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, a ta'arifuni, shin annabi ka san ni, ka gane ni? Kala na'am, annabi ya ce a sosai ma na gane ka mana. Anta alladhi laqitani bi makkah, kai ne mutumin da ka same ni a garin makka. Kala fa qultu bala, sai nace ni ne wallahi. Fa qultu ya nabi Allah, sai nace ya ma'aikin Allah, akhbirni amma allamaka Allah, ka sanar da ni ya manzo Allah abinda Allah ya sanar da kai mana. Wa ajhaluhu, ni kuma na jahilci abin ban sani ba. Akhbirni anis salati, naji dai ana cewa kuna ba da kake cewa mutane su yi sunan sallah, ban labarin ita sallah kaka take. Kala annabi sallis salata subuhi, mazala ce kai sallar asubahi. In kai sallar asubahi thumma aqsir anis salati, daga nan ka dakata da yin sallah. Ba a yin sallah bayan sallar asubahi hatta tulu ash-shamsu, hasirana ta dago, lokacin walaha kuma yayi, yanzu babu ja a jikinta ta yi haske. Hatta tartafi, hasirana ta daga, fa inna tatlu hina tatlu baina qarnay shaytani, mazala ce da tana dagawa ne lokacin take dagawa tsakanin kahon shidan guda biyu. Kar kai ibada dan a lokacin masu bautan shidan suna bautan shidan, kar ku yi tarayya wajen bauta. Wa yana idan sujuda hal kuffar, a lokacin arnana ma rana sujjada. Thumma salli, daga nan walha yayi, kana dama kai sallah ba matsala, an baka dama kai sallah. Fa inna salata mashhudatun mahdura, saboda sallah abin halarta ne, abin zuwan mala'iku ne. In kana sallah mala'iku, yanzu sallah isha da zamu yi, mala'iku za su zo da su muke yi. Hatta yastaqilla zillu, mazalla yace har sai inuwa ta daidaita bin rumhi a jikin mashi. In ka ajiye mashi haka, in ba ga inuwa a jikin shi ta ko ina ba, to yanzu ka dakata da sallah, thumma aqsir ani salati, ka dakata. Misa fa inna hina idhin tusjaru jahannam, saboda a lokacin jahannama na ta farfasa, rana ta dau zafi. Ya salam, wai jama'a duk wannan zafin numfashin jahannama ne fa. To cikin ya yake? Ya rab ka tausaya mana, Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna min. Shi yasa Allah ya ce jikin mu ba zai iya ba. Dan adam jikin shi ba zai iya ba, ƙarya yake. Baka san wutar bacci. Gidan mai ya kama da gobara a wurga kama ya ka kare. Ballantana wancan ninki 40 da wani abu ne nata. Fa idza aqbala al-fai'u, mazala ya ce amma idan kaga inuwa a jikin mashi ta fita, azhar ta yi, fa salli kai sallah. Fa inna salata mashhudatun mahdura, saboda sallah mala'iku na zuwa suna halatta. Hatta tu salli al-asr, a daga azhar zuwa al-asr free open ticket ne, ai ta sallah ba a lokacin da aka hana sallah, ai ta sallah nafila ba damuwa. Thumma aqsir anis salati, daga nan kuma a dakata da yin sallah. Bayan al-asr ba a sallah. Hatta taghruba shamsu, hasirana ta fadi. Fa innaha taghrubu hina baina qarnay shaytan, lokacin da rana ta yi ja za ta fadi ba a sallah dan tana faduwa tsakanin kahon shaytan biyu. Wa yana din yasjudu hal kuffar,
a lokacin arna na mata sujjada qala fa qultu ya nabiyallah sai ce ya ma'aikin Allah naji wannan na fahimta fal wudu'u naji mutane suna cewa kafin ayi sallan ana yin wani abu alwala shi menene haddithni anhu ba ni labarin shi qala annabi sai ce ma minkum rajulun babu wani mutum a cikin ku yuqarribu wudu'ahu wanda zai gabato da ruwan alwalansa fayatamadmadu ya kurkura baki ka kurkure wa yastanshiqu ya shaki ruwa ta hanci wa yastansiru ya face daga hanci illa kharat qadaya wajhihi annabi ce face duk zinuban da ka sani a fuskarsa suke sun zube wa fi manzala ya ce hakan nan zinuban bakinsa za su zube wa kayashimihi da manumfasassa zinubai za su zube thumma idza ghasala wajhahu annabi ce in ya wanke fuskarsa kuma kama amarahu Allah lazima na ga muku kamar yadda Allah ya umarce shi illa kharat qadaya wajhihi face zinuban fuskar shi gaba ɗaya sun zube min atrafi lihiyatihi daga jikin gashin gemunsa daga jikin gemunka za su zuba ma'al ma'i tare ruwan za su zube au thumma yaghsilu yadayhi manzala ya ce sannan bawa sai ya wanke hannunsa ila al-mirfaqain har zuwa gwiwar hannu illa karkada ya yadaihi manzala ya ce face zinuban hannunsa gaba ɗaya sun zube min anamilihi daga jikin kan yatsunsa ma'al ma'i tare ruwan da ke zuba thumma yamsahu ra'su annabi ce sannan ya shafa kansa illa karkada ya ra'sihi face duk zinuban kanshi sun zube ma atrafi sha'rihi tare da sassan gashinsa ma'al ma'i tare ruwan da ke diga thumma yaghsilu qadamaihi sannan ya wanke kafafuwansa ilal ka'abain zuwa idanuwan sawaye illa kharqada ya rijlaihi manzala ce face duk zinuban kafar shi za su zube min anamiri daga jikin kan yatsunsa ma'al ma'i tare wanda ke zubewa fa in huwa qama annabi ce in kuma bawan bayan Allah ya tashi fa salla yayi salla fa hamidallah yayi bi Allah fatiha kenan wa athna alaihi yayi bi Allah ya gode masa wa majjadahu ya jinjina wa Allah fatiha ne alhamdulillah hamadani abdi arrahman rahim athna alayya abdi an gane maliki yawmiddin majjadani abdi kun tuna jiya mun karatun a safi billadhi huwa lahu ahlun dama Allah ya cancanci a masa godiya ya cancanci a yabe shi ya cancanci a jinjina masa wa farraga qalbahu lillah kuma ya zama yawo fintar da zuciyarsa ma Allah kadai idan za ka yi sallah duk wasu ajandodin ka ɗauke suka ajiye su a gefe in ka gama sallah ka kwaso kayanka shi idan za ka yi sallah su ake zuciyarka ta zama empty Allah ne kadai a cikinta illan sarafa min khati'atihi manzala ce in har ko ya tsaya yayi sallah irin haka face ya kubutu daga dukkan zunubansa dukka ka hay'atihi yawma waladatu ummuhu manzala ya ce irin ranar da gyatumarsa ta haife sa bai da zunubi ko daya haka zai gama sallah bai da zunubi ko daya wanda shine hujjar ibn hazmin da suke ganin cewa alwala tana wanki hadda kabira hadda ƙarya hadda zina hadda wannan shine hujjar su dan annabi ya ce ranar da mamarka ta haife ka amma jihu suka ce a'a ana nufin ai ran da mamarka ta haife ka ba a haifanka da zunubai kanana ko to kananan ake yafi nan ma'anan Allah ya sa mun dace da daidai Allah ya fi mana kuskure Allahumma salli ala Muhammad sai mu tashi arabi ko at-taharatu nisful iman tsarki rabin imani ne Allahumma salli ala Muhammadin wa ala